Safiya ta yi, rana ya bullo, gari ya waye, idanuwanka sun buɗe, numfashinka ya dawo gare ka. Wannan shine kaɗai alamar da zai nuna maka cewa Allah bai manta da kai ba. Domin idan ka yi tunani, wasu sun kwanta jiya, amma ba su farka ba yau. Kai kuma Allah ya baka wata sabuwar rana da kuma sabuwar dama. Wannan ni'ima ce wacce ya kamata ka ɗaga hannu ka ce alhamdulillah. Ko da zuciyarka tana da rauni, ko kuma rayuwa ta baka ciwon kai, ka sani Allah yana da ikon gyara komai a wannan safiyar. Saboda haka kada ka fara yau da kuka, ka fara yau da godiyar Allah subhanahu wata'ala. Domin muddin kana raye, har yanzu kana da sauran dama, sannan har yanzu kana da sauran nasarori. Saboda nasara ba ta zuwa a cikin yanayi mai sauƙi, sannan a farkon al'amari nasara ba za ta same ka ba. Dole sai ka kasance mai haƙuri. Ya Allah ka samu dace.